Assalamu alaikum, ni ce jakuwar kullum wata Antimami, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa nan lokacin. Da farko yan uwana, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka dora. Yar uwata, ga wani haɗi na musamman, haɗin da zai baki ruwa yadda yar ruwa zai bulbulo a gabar ki yar uwa lokacin saduwa da oga. Wannan haɗin yar uwa, ki tabbatar kafin ki yi shi oga yana kusa. Yar uwata, ga wannan sirrin na musamman ne, haɗi ne mai inganci yar uwata. Abinda zaki samu da farko shine zaki samu kuɓewa, waida ke blending ɗin shi, waida kuma ke jiƙa domin ruwan kawai anan muke buƙata. Yar uwata, wannan haɗin na musamman ne. Rufe idan ki zaki yi sha, yar uwata, wannan haɗin zai matukar biya miki buƙata fiye da yadda kike tsammani. Idan kika samu kuɓewa, waida kin yi blending ɗin shi, waida kuma kin jika shi, zaki tace ruwan da safe. Ki tace ruwan, ki tabbatar da cewa ruwa ne mai haske. Zaki wanke kuɓewan ki, tabbatar ta tas. Idan kika wanke kuɓewan ki, kin tabbatar da ta fita ta tas, sannan sai ki yayyanka ta. Idan jika ta, zaki yar uwa, ki yayyanka ta. Idan kika yayyanka ta, ita jika wannan, in dai ni ce ban son in jika saboda ba zai fitar min da ruwan yadda nake so ba, to ni kuma ina son na sha shi ne yadda ya dace. So amma idan baki a sanya yin yayyewa, ya zaki iya jika shi. Idan kika wanke kuɓewan ki, tafi jatas yar uwata, sai ki ɗauko wuƙanki ki yi ki chopping ɗin shi, ki yayyanka shi ƙanana. Idan kika yayyanka shi, sai ki sa ruwa a ciki daidai 1 cup, yadda idan kika zo kika tace shi zai baki iyakacin wannan 1 cup ɗin. Kina gamawa yar uwata, zaki ɗauki wannan ruwan da kika tace shi, wato wannan ruwan kuɓewan. Idan kika ɗauko shi, zaki ɗauko pig ɗinki, zaki zuba a ciki rabin gungumi, ki juya yar uwata. Wannan haɗin na musamman ne yar uwata. Idan kika juya ta, idan kina son zaƙinki ta yi yawa a wannan ranar yar uwata, zaki iya ɗauko zuma cokali biyu, ki zuba a ciki, ki juya ta yar uwata. Wannan haɗin, idan oga tafiya yayi ya dawo ya same ki, sai yayi mamakin ko da ke ce ko da ba ke ba. Sannan ya kamata a ce kina ƙanshi ko ta ina, duka ƙasanki har samanki, ya kamata a ce kina da ƙanshi. Kada oga ya ji wani guri gashi kin gama shirinki a daren yau, kuma yazo ya ji wani guri kuma ba haka ba. To gaskiya yar uwa, ta mu gyara, wannan haɗin zai gamsar da ku tamkar kuna wani gurin na baraba. Na gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ni ce ta kuwar kullum Antimami ta.